Yaya ake amfani da kalmar zai a harshen Chinese? Jama'a assalamu alaikum. Sunana Bello Gadanci da kasuwar Bello. Da fata kuna lafiya. Yau muna so mu duba kalmar zai da yadda ake amfani da ita da kuma muhimmancinta. Sannan kuma za mu ɗan duba wasu daga cikin 'ya'yan itace domin su ma yana da matuƙar muhimmanci a ce an san yadda ake amfani da su. Zai, menene zai yake nufi? Mana ne bari mu kyale haka ko? Yawwa. Zai. Zai yana nufin kana nan abinda kake yi ko a inda kake. Kake yi ko a inda kake. Ana amfani da zai. Zai. Ni zai nali. Kana ina. Wa zai ci fan. Ina cin abinci. Ni zai nali. Kana ina. Wa zai bingwan. Ina hotel. Ni zai nali. Kana ina. Wa zai dashwe. Ina university. Ni zai gama. Ni kake yi. Wa zai hana cha. Ina shan shayi mai madara. Ni zai gama. Me kake yi? Wa zai ci fan. Ina cin abinci. Ni zai ci shama. Me kake ci? Wa zai ci shuego. Ina cin 'ya'yan itace. Shuego wannan ita ce sabuwar kalma da nake so a ce mun dan fahimta yau a darasin namu. Shuye, kun tuna shuye ruwa? Guo, 'ya'yan itace. 'Ya'yan itace su ne shuye guo. Ruwa 'ya'yan itace wato 'ya'yan itace kenan ko ba haka ba? Yauwa, to ko da yake abin da ya kamata mu yi shine ai sai dan kai ku waje domin ku ga irin kayan itacen da suke da shi a nan kasar China. Ku zo mu je shagon kayan itace yanzu. Yau ya kamata mu koyi sunayen kayan itace wanda na san muka sani sosai. Wannan lemo ne ko ba haka ba? Lemo ana ce musu juzi. Ko da a hankali za ku rike sunayen. Juzi kenan, wannan lemo ne. Akwai shi iri ga wasu 'yan ƙanana ma kun gan su. Masu sauƙin buɗewa. Wannan kuma irin ya ake ci mishi ne, wannan ne lemon mai ɗan ɗaci-ɗacin nan ne dai. Shi wannan da Chinese muna ce mishi youzi. Kun gan shi yana da tsada ko a nan ƙasar China. Wannan me ake ce mishi ne? Sunan shi na Hausa. Ga apple sunan shi pingo. Wannan ko wayar Apple ita kanta, kamfanin Apple da ke yin wayar su iPhone ɗin nan, su ma wannan wayoyin da Chinese ce musu ake pingo Apple kenan. Wannan abu ni ba na ganin shi a ƙasar Hausa. Ban sani ba ko akwai shi ko babu. Gwaiyuan, amma bala'in daɗi ne shi. Kun gani in ka tashi sai ka saka hannu a nan, sai ka buɗe shi a hankali. In ka buɗe sai ka ɗauko sai ka cinye kai da ƙwallon. Gwaiyuan ganya da shi. Ai! 这个桂圆是多少钱？9块。把ayaba sunanta shenjia. Ayaba a China sauki ne da shi sosai, saboda haka duk wanda yake son cin ayaba zai same ta a China yadda ya kamata. Ga mangoro shi kuma mango shi ne abin ce wanda kusan sunansa yake shige da sunansa na turanci da harshen Chinese, mango. Ga sunan iri-iri, ga kuma kankana shi ma kun ga wannan kankanan an masa gata sosai. Shigwa akwai gwagwagwa iri-iri, duk wani abu yawanci wanda suke kamar masu shige da kankana na gwagwagwa ne, amma wannan shine shigwa. Ita kuma kabewa duk da cewa ita nan, amma ana ce mata nangwa saboda ita kabewa ita a abinci ake cinta, ce mata nangwa. Yauwa ga grape nan. Grape kuma shi kuma sunansa putawa. Wannan grape kenan. Shi ma akwai shi iri-iri ana cin sa
sosai. Kuma kwanan nan ma ai wannan strawberry gashi ya fito. Strawberry gashi 大的不好看，小的会好。 ya fito kun ga shi bai ja sosai ba. 但是它小这叫黄人。 Yawa taume kenan wannan. Taume wato strawberry kun ga shi nan bai ja ba saboda bai daɗe da fitowa kuma za ku ga ɗan tsada. Amma idan ya fito ga shi rututu kuma iri ga kuma rake. Wannan akwai rake sosai a China. Ana ce mai ganja ga ma motar shi can sun ajiye a gefe yadda idan nan ya kare sai ka zo nan wajen sai ka zaɓo irin wanda kake so a yanka maka shi. To jama'a yau mun ɗan koyi wasu daga cikin 'yan itace suna shagon Tianmimi wato soyayya mai daɗi. Da fata kun koyi wasu daga cikin sunayen waɗannan 'yan itace kuma in ka zo China ba sai ka tsaya kana ta nuna ba. Ka ɗan san wasu daga cikin 'yan itacen kuma da fata za ku tuna. Shikenan? Yau wato da fata kun fahimci wasu daga cikin sunaye na waɗannan 'ya'yan itace a nan ƙasar China. Yadda idan wani tambaye ka kowane irin 'ya'yan itace kake so ka san amsa da zaka bashi. Ya ma za a faɗa haka kuwa. Mun san cewa 'ya'yan itace su ne mai shuwe guo ko ba haka ba shuwe guo. Idan zan tambaye ka in ce wani irin 'ya'yan itace kake so ka ci me ya kamata mu ce? Na farko menene? Ni kai kenan ko? Ni kana so ko kana kauna. Yao ko me ko shikwan. Ni shikwan ko ni yao. Kake son ci ko? 'Ya'yan itace. Ni yao ci shamma shuego. Shamma shine menene ko? Shuego kuma 'ya'yan itace. Ni yao ci shamma shuego. Wani irin 'ya'yan itace kake sha'awar ka ci ko kuma ni shihwan ci shamma shuego. Wani irin 'ya'yan itace kake son ci ko ba gaskiya ba yauwa ka kuma zaka iya bada amsa ko idan kai mutumin ayaba ne sai ka ce wa shihwan ci xianjiao ko in kuma kana son kankana sai ka ce wa shihwan ci xigua in kuma mangoro kake so ba me zaka ce 我喜欢吃 mango ko ba gaskiya ba yawa yanzu bari mu koyi yadda ake tambayoyi guda biyu tambaya ta farko me kake yi tambaya ta biyu kuma kana ina waɗannan suna da ya za a ce ne suna da shige suna kama dukkaninsu akwai zai a ciki na farko shine me kake yi ni zai ga ma ni zai gama zan yi buga maka yance ni zai gama me kake yi sai ka ce min wa zai ci shuego ka ce wa zai ci ganje ina shan rake ko ba haka ba shi rake a nan sai da ka ce kana cin rake baka shan rake tunda tona shi ake yi aha ni zai gama me kake yi ko wani lokaci ina jiran ka na ji shiru baka yi so ba in ce ni zai gama me kake yi me kake ciki inda yake nan ɗaya tambaya kuma da nake so in koya muku yadda ake yi shine kana ina kana ina ni zai nali ni zai nali kai a ina ko a ina kake kai a ina kake ni zai nali in ku ne ba in ce kuna ina ya za a ce haka niman zai nali ko ba gaskiya ba yauwa ni zai gama ni zai nali ta zai nali niman zai nali to ga aikin gida kun shirya taman zai nali ta zai gama niman zai gama 我们在ci shuego wannan shine aikin gida ina so a amsa waɗannan sannan mu ga wanda zai kokari kuma da yake ai jiya mai jarabawa akwai wanda sun yi kokari sosai sun amsa tambayoyin da ya kamata saboda haka za mu dan duba mu ga yadda kuka ko ba gaskiya ba to ga tambayoyin nan na farko yaya sunanku ku neman ko ba ka ba neman jawo shamman minzi yaya sunanku
ta biyu ita 'yar Kano ce ita ba su ba ko ba ka ba ta in su ne sai ce taman amma ita ta shi Kano ren ma da yawa daga cikin kusurmanci don nan ma nan dole a sa ma a ƙarshe saboda shi ne alamar tambaya ta shi Kano ren ma ita 'yar Kano ce yawa sai na uku muna farin cikin haɗuwa da ku muna mu woman ko aha ku ba neman saboda haka rashin neman saninku ko haɗuwa da ku woman hankaishin zuciyarmu ta buɗe wato muna matuƙar farin ciki aha d wannan yarinyar daga ina take menene yarinya new high 这个女孩是哪里人 wannan yarinyar ɗan ina ce yawwa sai e 那个男人要买鸡肉炒饭那个 wancan ba wannan ba wancan 男人 namiji 要买 yana so ya saya 要 yana so 买 saya 鸡肉 kaza 炒饭 yana nufin mai fried rice ko shinkafa da fadika da hausa ko ba haka ba aha F 这个女人爱我这个女人这个 wannan 女人 babban mace in new high ne shine karamin yarinya amma 女人 babban mace kenan I so 我 ni tana so na wannan babban mace tana so na 男孩不要喝奶茶 ji kenan 男孩me yake nufi yaro 不要喝奶茶 baya so ko baya so 不要 baya so 喝 sha kenan ko 喝 wasu daga cikin ku ba su iya faɗan 喝 din nan ba kamar k da h da a ne 喝 不要喝奶茶 baya so ya sha shayi mai madara h kuma taman 不要去宾馆 taman su kenan 不要 ba sa so ko 不要 ba sa so 去 yana nufin zuwa 宾馆 wato hotel kenan ai kuma ni min bai ma kai ko ke min bai fahimta ko ganewa ma alama tambaya ka gane ko kin gane aha 这个可乐好贵便宜一点 wannan coca-cola ta yi tsada a ɗan rage mana a ɗan yi sauki wannan coca-cola ni yau cin miyan bao ma ni kai ko ke ko yau ci yau so ci wato cin abu ko baka ba kai ko ke na son cin biredi miyan bao ko biredi miyan bao yawa sai l na karshe na ganarin aini ma wancan mutumin yana son ka ko yana son ki tambaya ce ko shin wannan mutumin yana son ki kuwa ko shin wannan mutumin yana son ka kuwa amma na ga wancan kenan shin wancan mutumin yana son ki kuwa shin wancan mutumin yana son ka kuwa shine na ganarin aini ma yawa sai kuma tambaya ta biyu san uku kenan shi'a 12 joshiba yana nufin 98 69 69 44 bashu 85 da yawa daga cikin ku sun yi kokari wajen amsa wannan jarabawa kuma mun duba mun ga duk waɗanda suka samu daga maki 10 zuwa sama su zan bayyana sunayensu yau mun auna akan scaling maki 20 wanda ya na ɗaya kuma ya fi kowa kokari a wannan bai faɗi ko ɗaya ba shine Mubarak Chako ya samu maki 20 to malam Mubarak Allah ya taimaka Allah ya ƙara maka basira kuma da fatan za ka ɗauki bidiyo shi ma ka aiko yadda za mu saurara mu ji ba kawai ka fahimta ko ka iya rubutawa kuma iya farta shi ma wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci to wannan kenan ina da wani babban sanarwa da nake so muku in Allah ya sa yadda nan ba da jimawa ba akwai wani sabon abu da kasuwar Bello zai kawo wanda zai canza yadda ake kasuwanci a baki daya ba ma a arewacin Najeriya ba a kasashen baƙaƙen fata muna ta aiki a kai kuma muna farin cikin mu fara ba ku ɗanɗanon labarinsa amma idan ya zo Allah sha yadda za mu nuna muku yadda yake duk a wannan shiri kuma da ikon rabu sama wacce za ku samu wato amfaninsa za ku samu darajarsa kuma wannan zai taimaka wajen kasuwanci da ma zaman rayuwa baki ɗaya
a kasashen bakar fata na yammacin Afirka. To shi kenan abin da muke da shi a yau. Sunana Bello Galadanci daga Kasar Bello, da fata za ku huta lafiya. Assalamu alaikum.